annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam saboda gudun irin wannan yake cewa a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, yace inni la anqalibu ila ahli, yace nakan iya dawowa gida fa ajidu tamrata sakita, sai in ga dabino ina sha'awa ci ko ina jin yunwa, dabino kwaya daya sakita ala firashi, akan gado na nema a gidana na samu, in zo zan dauka zan ci, thumma arfa'u hali akulaha, sai nayi haka zan sa a baki na zan ci, thumma akhsha an taguna sadaka, sai in ji tsoron karfa na sadaka ne wanda Allah ya haramta mun ci, fa ulqiha, sai in je in ce na hakura. Su don Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallam inda zai ci da kuskure Allah zai kama shi ne, amma bai na jin tsoron kar ya je Allah ya kama shi. Kai da ni wani aiki muka tara da za mu ta cin kuɗi na haram, ka ci ya fi ƙarfinka, me za ka yi da shi? Manzon Allah bai yi wa Allah da har zai sa Allah ya fushi da shi don ya ci dabino ƙwaya ɗaya, amma ya ce wallahi ba zan yarda in je wajen Allah Allah ya tambaye ni wani abu na haƙi ba, abin da bai halatta ba. Allah ya ce kar in ci sadaka, shi yasa ya haramta wa kansa bai taɓa ci ba. Shubuha ne fa, ba da tabbas. Ta yiwu an kawo sadaka ne, su saura ya halatta su ci, amma shi bai halatta ba, ba da tabbas.